mala a ja hankalin iyaye su ringa taimaka ƴaƴansu su yi aure. Gaskiya ne ko? Amma yanzu dan Allah mutum ya dora wa iyayensa su yi masa aure. Kai me ka tara tu? Babanka ya ji da kai, ya ji da kannanka, ya ji da babanka, ya ji da kishiyoyinta, kuma kai ma kuma zai auren ma sai ya ma. Sai dai mai hali ne baban, yana da hali, yana da iko, ya fika karfi, ya fika kuɗi, ya fika arziki, kuma yana da damar da zai taimaka maka. To kaga ko zakkasa ce sai ya tattara ya baka kai aure. Tunda wanda dama ya riga ya girma an yaye shi an daina ci da shi. Ƙananan yara da mata da iyaye tsofaffi da marasa ƙarfi su ake cewa. Kai kuma babanka ya riga ya sallame ka kama gaban ka kaga zai iya baka sadaka. Sai ka je kai auren da ita. Ko ya baka rance. Ka biya shi daga baya. Ko kuma ya baka kyauta. Ko ya taimaka maka. Shi matsalar shi ne wanda kace masa ungo kuɗi kai aure. Wata ranku sai ya zo maka ya ce an yi haihuwa kawo rago. Kuɗin haya ya ƙare kawo kuɗin haya. Saboda ka buɗe masa ƙofa tun farko. Duk mutumin da ka ba wa wani kai wani alheri in ba sa ka ci ba to alherin na ya zama bashi. Duk sanda abu ya taso sai ce ai shi ya bada sadaki ma to ko ma ka ce masa ya bada na rago. Ko ma ka ce masa ya bada na suna, ko ma ka ce masa ya bada na haya. Masanka ta ce ka ko ma ka ce ya bada kuɗin yashewa. Daga nan sai ka ga abu yayi yawa.